Ministar Agaji ta ƙasa Zainab Ahmad Shamsuna ta sha alwashin taimakawa al'umma da kayan abinci a wannan annoba ta sarkewar numfashi da ta ɓalko a ƙasar Najeriya, inda Minista Zainab Ahmad Shamsuna ta yi alƙawarin bada buhunan shinkafa da na masara da kayan masarufi ga al'umma kai tsaye daga tashar Kan Tudu TV. Kamar yadda kuke gani, Minista Zainab Ahmad Shamsuna ce take rarraba kayan abinci ga al'umma, wato abinda gwamnati take yunkurin yi, sai gashi masu kuɗi da kuma masu mukaman gwamnati sun ɗauki alwashin tallafawa al'umma a wannan hali da ake ciki na annobar ta COVID-19, wato annobar sarkewar numfashi, da kuma umarnin bada zaman gida da aka sa al'umma su yi, domin kuwa a wannan lokaci na kare yaduwar cutar ta coronavirus a ƙasar Najeriya an umarci kowa ya zauna a gida. Hakan yasa masu kuɗi da masu taimakon al'umma suke rarraba al'umma abinci gida-gida. Haka zalika kuma gashi Zainab Ahmad Shamsuna ta rarraba kayan abinci buhuna ga talakawa, ƙauyuka da birni, lungu da saƙo. Haka zalika dai daga tashar tamu ta Kan Tudu TV muke kawo muku labarin yadda Zainab Ahmad Shamsuna ta raba kayan abinci ga al'umma baki ɗaya, kai tsaye daga tashar Kan Tudu TV Hausa. Domin kasancewa da tashar a koda yaushe ku danna subscribe, kana kuma kula ƙararrawa. Kan Tudu TV ta ku ci.